Na rantse da girman Allah sai kin bar min gidan nan. Dan gidan mijina ne ni kadai. Barin faɗa maki. Kai gadon nan ma a nan yau zan kwana. Zan ga inda za a yi yau ai kwanan amarcin a nan. Idan baki fita min daga ɗaki ba zan yi ƙasa-ƙasa da ki. Ƙasa-ƙasa da ni? To ni bari kafin ki ƙasa-ƙasa da ni. Ni bari yi ƙasa-ƙasa da ke. Kina ji na? Ni bari. Wai Shama'u me yake damun ki? Ba za ki da duka. Wallahi ba inda zai ina ɗakin ta wallahi ko za ku kashe ni. Wallahi ko taron dangi ku kai mun ba zan fita daga ɗakin nan. Kan uba duka na ai sai baba. Baban ma sai ya shirya. Shi ubana ne da zai dake ni? Wai ni ne ma al'asar. Ni ne ma al'asar zai cire hannunsa irin na gaddawa ya ce zai dake ni akan wannan tsinanne yarinyar da aka kawo masa kodaddiya. Na rantse da Allah da Annabi da ya sake ya dake ni. Da yayi da na sanin dukan da bai sake dukan wata mace a duniya ba wallahi. Har kina cewa wai dukan ki sai baba ki wa yake in ya dake ki ya daki banza dake da banza duk da na kallo na. Da na kallo na ban fasa miki ido ba ci gaba da kallo na ki kan uba ki fasa min gidan ashe yau da kin kwana inda ba a dawowa na rantse da girman Allah sai in kashe ki a cikin gidan nan kuma in na kashe ki na kashe banza ba abin da za a yi da kin yi da na sanin zuwa duniya wallahi da kin yi da na sanin me yasa mahaifiyarki ta haife ki wallahi Allah dan sai kin ga tashin hankali da bala'in da bai taba ganin sa ba tun da aka haife ki a duniya wada ki gani daga baya kenan gwada dan Allah ko zaki gwada daga baya nace ko zaki gwada ne sawa ko zaki gwada ne zaki gwada ni zaki mara ni ki gwada ni ki mara ki kiyaye ne ba ki kiyaye ne in kina cin kasa ki kiyaye ka shuri na rantse da Allah ruwa ba sa a kwando bane ba kwarai kuwa sai me shashashadan ba suke kanki ake ji wai mahaukaci ya fada rijiya ya ce kanku ake ji ni wanka nake da ni in na rena wa kasuwa ko sautu ba na bayarwa. Sawa. Tama! Ke? Ba ke yin gara dole ba ne? Ina za ki da jika ruwa Gidan ɗana za ni. Ki yi gidan ɗaki? Gidan ɗana za ni Alhaji. Zan je zauna a can ga irin wainar da ake toyawa. Ko me za a yi kuma a yi a gabana. Wai wannan wani irin hauka ne? Wannan irin bagidajen tunani in ji wala da annabi. Kawai ki dauki jaka rukui ki je ki tare a gidan danki. Alhaji, ni kake kira mahaukaciya? Bari ka ji, wallahi ba kowane irin cin kashi zan dauka ba. Dan me yasa zaka gaya min haka? Yarinya ce ni? An faɗa miki ke wallahi bari ki shiga miki. Na kira da kira da abun wasa. Wallahi idan kika taka kika fita gidan nan. Kin fita da igeki. Me? Ban gane ba. Ko me? Sai ka ce wasu ƙananan yara tsofa-tsofa da mu za ka yi zancen saki? A wasa kake yi wallahi. Saki. Saki. Ni kuma na ga ta fuskanta. Don saurara da kai shi ke yi shi cikin bishiya. Yaya, menene? Umma gidan balasa. Kwana na nawa kishiyoyi guda biyu. Wannan wani irin tashin hankali ne. Me na masa haka? Ya isa tashi ishiru ya isa. Kwantar da hankalinki. Ai alasan naki ne. Ai ke kadai kike da alasan ba wata shegiyar mata da za ta zo ta raba ki da shi. Kin ji ko? Kwantar da hankalinki. Gaja. Allah abba gara da ka zo dama yanzu zan kira ka a waya in faɗa maka abin da ke faruwa. Me ya faru? Ne ba suke su kashe ni a cikin gidan nan. Waɗannan? Kallani da kyau. Kin ji ko? Kin ji ko? Sai ma ta sai. Amana fa aka bani ɗan nan fa. Ai alama na karɓo ta ba amana ba ko? Kin san komai ba su sani ba. Amana na karɓo ta. Nace ni kuma alama aka bani. To ni na san yadda kai da su. Ni aina. Yawwa. Kai Alasan, me ya shiga cikin kanka? Na ce me ya same ka ne? Kaman an maka gorin aure? Ka dinga tara mata kaman kanya a cikin gida? Ka dinga tara mata sai sun taru sun tsotse maka ruwan da yake kanka tukunna? Kai Alasan kai mahaukacin nan ne. Nake zama Kar ka kuskura kamaran mun da. Kar ka kuskura.